Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Allah dan isar ma'aikinka adali, dan Zahra'u tsokar cikinsa adali. Allah dan Hassan Husaini da Imam Ali, yarda na so abin san ka ni bawan ka ne. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Girma daraja salati ya Rabbana, karawa habibinka hasken ko'ina, har da mahaifansa sun ɗayanci ta ko'ina, ahali har sahabbansa ni mai san su. Tijjani Jilani ‘ya'yan Fadima, na Kaula Shehu Inyasu Gausi Barhama, Shehu Abul Futuhi gare ka na sallama, Shehu Siraja Hajimin ai Mahamudi ne. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Dole in tsaya anan kuma in duka kai, gaida shugaba rahamar duka talikai. Salamu alaika ya wanda baya ji da kai, gashi an iyo halittu domin sani. Kai ku taho mu je mazaje da akwai batu, abin so namu ne haka ne wannan batu. Ba wani banda shi mai insa zai kunyatu, zaɓin rabbi ne abin san Allahu ne. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Wa Allah yake faɗa ne in ban da shi, a so shi a bi shi sharraɗi ne a yi riko da shi. Ba ka yi babu damuwa in fa ka je da shi, shi ne warrakar rahamar Allah. Malam kama annabin nan kar kai bari, da asarar rayuwa akan saba uziri, da me ka shagaltu ne ga abin alfahari. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Ba so na wajibi in ba nasa ba, ibada babu shi ba za fa a karɓe ta ba. Ƙaunarsa ake biɗa ba yawan bautar ta ba, imani na zuciya ai ƙaunarsa ne. Shi ne arziki ta hokar ai babu kai, sai ka yi roƙo da shi sannan Allah zai da kai, domin sa aka yi gada tunin kai babu kai, mutum aljan mala'ika duk domin sa ne. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Wanda annabi Adamu ya fake da shi, dan shi annabi Musa aka tserar da shi, dan shi ne kalilin lama aka fidda shi, Yunusa da Nuhu madu a alfarmar sani. Ina ji kututturan dabino da macijiya, ƙaunar da suka yi wa kairil anbiya, mayan so suka yi marsai da na tambaya, wai da mu da su a ƙaunar ya muke ne. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Nutsuwar zuciya sai ƙaunar albashari, sansa ne yake hana kuncin kabari. Ranar lahira ka je ba wani garrari, aljannar an yi ta ne ta masoyan sani. Sayyidina Umar ne ya ce wa munzali, ina son ka fiye da komai ya adali. Iya raina da ke jikina ne abdali, ya ce masa tofa imanin ka da sauran sani. Muradin zuciya abin so Mahamudi ne. Take ya ce masa imani baya cika, sai
an so ni fiye da komai zai cika. Ya ce masa ban sani ba yanzu ya mai maka, ina son ka fiye da ruhina haka ne. Take ce masa sai yanzu Umar ka zo, inda ake ta san dukan imani yanzu. Soyayya ake yi marfa ba a ringizo, da an bincika zuciyar a ga annabi ne. Muradin zuciya abin so Mahmudi ne. Iyaye a kula da abin da yake faɗa, addibu auladakum shine ya faɗa. Sansa a zuciya ake fara sawada, sai a halinsa sai Qur'ani faɗar sani. Muradin zuciya abin so manzon mu ne, mai ƙaunar mu ne, abin faharin mu ne, annabi namu ne, mai ceton mu ne, mu hadumansa ne, masu yabansa ne, abin so namu ne, ina ya kamar sa ne, halifar rabbi ne, mai ganin Allahu ne, bayan shi wa za mu so annabi namu ne, annabi namu ne. Muradin zuciya abin so Mahmudi ne. Me yin baitukan ka Umar ne sha'iri, ka kira ni na zo ziyarar ka bashari. Dan Alhassan Hussein da Fadima Ɗahiri, mutuwa ta asa ta zo min domin kai ne. Allah kai dubin salati ga abin yabo, zaɓaɓɓen da shi kaɗai kake wa yabo, wanda shi fa ƙaunarsa ma sai mai rabo, duniyar da lahirar duk domin sa ne. Muradin zuciya abin so Mahmudi ne. Muradin zuciya abin so Mahmudi ne. Muradin